iyaye ku kula. ‘Ya’yanku ‘yan mata za su fita hira, tunda ku kun ce ku sakakku ne sun fita hira da mazaje sun dada a baya. Ko ka ji ana cewa zai ya mata alƙawarin zai mata a baya, to ke uwa da tsaki ba kya son a bayansa. Wallahi tallahi ku ja kun nan ‘ya’yanku. Bana kuma shedanin ta hanyar a baya zai kwashe ‘yan mata. Wannan abayar inda hali ku ‘yan mata ma ku haƙura da ita, ta fi muku alheri. In kuna da hali an sai muku kuna da ita fa ni'ima, idan ba ku da hali ku manta da ita, abinda Allah ya hore muku in ma ba ku da shi ku yi haƙuri. Amma mun ji labari, labarai sun zo mana yau da yawa da ma kwanakin baya da suka wuce, cewa kuma musibar da ta shigo yanzu ‘yan mata suna cewa samari su sai musu abaya, samarin su kuma suna cewa a ba su abaya kansu sai abaya. A bazan can a haka doguwar rigar nan baka da yara suke sawa ko manya, to a kanta ne sharri zai faru. Don haka kafin ya faru iyaye ku ɗau mataki, ku yi addu’a kuma ku ja hankalin ‘yan matanku. Ku raba su da wannan abayar, ku raba su ma da masu siyan abayar. Allah ya sa mu dace.